bani basira ya rabbi na rero waƙata na wake diya gun Ahmad Zuwairi yar gata a yau baccin da dukkan yan uwa na yin murna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Dubu na salati ya rabbi da dawar Rasulullah na ne gani na abban Fatima dagun Abdullah ka sa'ale har ka sahabbai ba su barin balla ka sanya dukan masoya na har Ahmad ya yana. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Ibu da dukan kunnayen Zuwairi yar gata diyar Ahmad ya gumfa su sannan yar auta kilo ladabi har da biyayya kin nasihata ki tashi da tarbiyya kar zakiyar da kilo barna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Tilas ne yo baitin Zuwairi yar mama to kin cika shekaru biyu yanzu Zuwairi ta girma biya kunya yana Ahmad bai shi da alfarma muna taya murnar fatan ki ilahu ya ja kwana. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Ni zan yaba na Fatima umma gunnana uwa gunmu har da Zuwairi ya sannan antina ranar baccin Zuwairi yana hango ta tana murna ina gaisuwa gare ki mama ga Zuwairi har nana. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Ya amal zan yo baitin da uba a gurin musti cikin waka ta da nake dole ne ma baiti uba ga Khadija har da Zuwairi ya abba gun musti ya amal ga nan baitin ka ilahu ya bar kauna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Da sanyoyi ga Zuwairi yana ga suna murna da saya ya musina a cikin baitin da na zarzana suna sanyo an ci Khadija ko kwance nana da yi ga Zuwairi ya yau na gan suna murna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Da sanyoyin uwa gun Ahmad na ga suna murna da saya ya Adam dan na hango shi yana murna da sanyo ya shayi shi ma na ga yana murna da sanya waziri shi ma na ga yau ya yau murna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Sunan antibe bilas ne a ciki in sanya ta tuna tuna an jira madurafi gare ta ka gafarta ka sa ta cikin aljannar ka da kai wa yan bauta har an ci harira ya Allah ka sa su a aljanna. Zuwairi ya ce muke yi wa gaske yar gatan mama yar Ahmad ya kun fasu marabbi ya jaba. Tuna saka sunan ki a yau an ji adama antina har an tumalli yau ga
sa sunan anti Halima ke maga bai liki sai na sanyo Hadiza tana a cikin kanne buna. Zuwairiya ce muke yi wa bege yar gatan mama, diyar Ahmad ya kun Fatima rabbi ya ja baba. Nan ne zan gargare baitin ki Zuwairiya yar baba, da koma na ɗau wani aikin ba gajiya ne ba. Ni ne baka me sabuwa ne miki baiti yar baba, na zan rufe baitin ki Zuwairiya kan wagun nana. Zuwairiya ce muke yi wa bege yar gatan mama, diyar Ahmad ya kun Fatima rabbi ya ja baba. Zuwairiya ce nake yi wa baki yar gatan mama, diyar Ahmad ya gun Fatima rabbi ya ja bana. Zuwairiya ce muke yi wa bege yar gatan mama, diyar Ahmad ya kun Fatima rabbi ya ja baba. Diyar Ahmad ya kun Fatima rabbi ya ja baba. Diyar Ahmad ya gun Fatima rabbi ya ja bana.